Yau abinda za mu magana a kai shine building a business that works without you. Wato ma'ana yanda za ka gina kasuwancin da zai tafi ba tare da kana aiki a cikinsa ba. Yanda za ka gina business da zai tafi ba tare da kana aiki a cikinsa ba. Wato wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci ga duk mutumin da yake so wato ya sami nasara a kasuwancinsa. Mafi yawanci wato abin da zai faru idan baka gina business ba wanda zai yi aiki